kai wani bidiyo akan canjin kuɗin da aka yi, kuma mutane suna ta comment. Dan na tashi na comment kusan 300 ko 100 kuma ko 400 da ake akan wannan bidiyo. Wani fata za ka yi ma talakawan Najeriya? To, talakawa sai hakuri. Yanzu duk muna karɓar kebura. Ka san Buhari ya ƙyatar da mu. Kai mu Tinubu za mu yi. A'a, to ai dama Tinubu ba yana tare da Buhari ba? A'a. To, shi ina sanatocin Najeriya, ina 'yan majalisu, shi suna mi za a canza mana kuɗi. To ai suna iya nasu kokari akan ba su amince da canjin baya. Kai, yanzu dai su yi to fafafa su dan noma wuta. In Allah ya yarda zai bari a wasu canjin nan. To shin mu dai garin ka kasu canjin na ya dame mu. Ba mu son a yi shi. Domin Allah ba a janye ba. To amma talakawa ba su so. Babu sabbin kuɗi kuma fa. Wallahi komi ban da. In ba zo bai gaba kuɗi ba. Ko ta kila ba an santa. Wallahi komi ba da. To amma